Yawa ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu koma can YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatan dai kuna lafiya masu kallo. A yau dai mun kawo muku wata fassara na Algaita Dub Studio mai suna Mohenjo-daro, wato Mohenjo-daro a Indiyance. Kafin mu gwada muku yadda za ku yi ku kalli fim ɗin ga kuma ku yi downloading, muna fatan dai za ku yi muna liking kuma ku yi muna subscribe. Kuma kar ku manta ku kunna ƙararrawa saboda a sanar da ku yayin da muke uploading sababbin bidiyo. Mun gode. To, Mohenjo-daro, idan kuna son ku kalli fim ɗin ga, na farko nan za ku danna. Kuna gani inda aka pointing arrow, sai ku danna. Yauwa zai kawo ku a tasha ɗin ga. Ga shi nan ga komai game da fina-finai ɗin. To, za ku gani fim ɗin ga ya kashi biyu, kashi na ɗaya da kashi na biyu. To, za ku fara downloading kashi na ɗaya, sai ku danna download kashi na ɗaya. Zai nuna muku ku sa password. To, sai ku maida keyboard zuwa lambobi, saboda lambobi ne a password. Sai ku sa 0, 8, 4, 0, sai ku danna OK. Sai ku ɗan jira, yauwa ta buɗe. Ga shi yanzu in kuna so ku kalli fim ɗin ga, sai ku danna nan, sai ku danna hoto ɗin ga, zai fara playing. Kuma in kuna son ku sauke a wayar ɗinku, sai ku danna nan. Amma bari mu yi play mu gani yadda take. Yauwa sai ku danna play. Jira za ku yi, network ɗina ba wata ƙarfi gare ta ba. Yauwa ta fara. Yauwa ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu koma can YouTube. Kar ku manta ku danna muna like kuma ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa saboda a sanar da ku yayin da muka uploading sabbin bidiyo. Mun gode.